magana ta gaskiya kamar yadda na yi ma jawabi, waƙa tana tura saƙonni da yawa, da yawan yawa ma wanda ba ma sai an faɗa ba, kowa ya san da haka. To kawo yanzu M Nasir ka yi waƙoƙi sun kai kamar guda nawa? To gaskiya a yanzu in zan iya tunawa zan yi waƙa sama da 10 gaskiya. Za ka iya lissafo mana su sunayen waƙoƙin da ka yi? Zan iya lissafa wasu. To ɗan lissafa mu ji. To akwai dai masoya, akwai kuma labarin wata, akwai labarin so, akwai 'yar gata, sannan akwai waƙoƙi dai suna da yawa gaskiya, wasu ma na siyasa ne, wasu ma na gidan rediyo haka, wasu na biki, duk ba ɓangaren da ba ma yi gaskiya. To dai daga wanda ka lissafo guda 4 kawai ka iya faɗar sunansu, daga masoya sai 'yar gata sai labarin wata, duk da dai abu ne wanda ya shafi tsakanin mace da namiji, soyayya da ake ta fama a faɗi a tashi, wannan ya ce ya ci riba, wannan ya ce an ci riba a kansa. Na fuskanci cewa ka fi mai da hankali a wannan fanni na soyayya, waƙoƙin soyayya. Haka ne gaskiya, saboda ni da farko ma na fi son harkar waƙar soyayyar gaskiya. Shin wata ta taɓa baka wahala ne ko kuwa? Wahala dai a so gaskiya ni ban taɓa shan wata wahala da har zan iya tuna ta na ji cewa zan iya waƙa a kanta. To wace iriyar waƙa ce ka riƙe wacce za ka rera mana yanzu mu ji mai sauraro shi ma ya ji? To akwai su gaskiya. To rera mu ji mana. To shi kenan. Ka dai kamar masoya. A baitin ina cewa, a yi soyayya da daɗi masoya amma ban da yaudara, asalin so na fahimce shi ba ko ke sanya yayo bara, a cikinsa ake dakon bura har wasu ya sanya su tunzura, wasu kansa suke ta yin jira kuma ya ƙi ya sa su haƙura. Shi so fa kula da ki yake sa ku ji kun zauna da lafiya, don so da akwai shi tun jiya sai dai ka ji ya yi mamaya. Kai me yin so da kai nake, don haka zan yi batun sakar riƙe, in dai har so da kai yake, zaƙinsa ko ya fi shan rake. Gaskiya ne, zaƙinsa ya fi shan rake a cewar M Nasir. Ni dai raken ya fi min zaƙi. To Malam M Nasir,